Bajimi a cikin lambu dole ne zai yi aibo, magana zarar buno yanzu zan wakar manufa. Ayya wakar manufa. Mai madufa lura karka wuce madufa, sallan layyar bana zan yanka rago kakkarfa. Ni kun ji manufa. Sarki Allah na shirin wakar manufa, yarda in yi wakar nan sakon ya kasance kattarfa. Addafi ukare ni kada magauta sai cike manufa, duk shirin suka daidai da shi ka sani imar ka ta mun marufa. Mai tuwassal da manzan rahama abadan ban sake shi, magana zarar buru safi ko yaradar mai shi. Ko gaji bai saba ba bai san makamar aikin shi, adabi zance na azanci na hau ne tushen shi. Gaya masa shiri na alkairi kowa dole ya koya shi. Rabunin ka salati gunna kai da la'ambiya ba adadi, sahibu sanadi komai aishi ne sanadi. Dan Aminatu mai maka da Madina kamshin sawa ne waradi. Rabunin ka sahabai alihi nasa sun yi gargadi, kuma tai mana rana dan yanzu ba mai yanke shi. Albarkacin su muke ci ma wannan ba gyara ba, sun yi kira da mu tantance harufa shine khaira, kuma sun yi kira mu bi manzo annabi baban zara. Mai karatun da bai san aya ba to wannan jeji ya nufa, kafin ka rubuta alƙalamin ka nemo kakkarfa. Mace mai ciki ba ta sai an ga abin da ta yi haifa, sar haƙƙin addini na kamala makan ayyayo marufa. Shukar da kake yi tabbata kayi mai kyawun manufa, sadaqatul jariya inda du ake na kan majefa. Ka zamo nagari zancen su o'o karkace sai ka harafa, binne yayi yawa cikin duniya maganar tofa. Maganar haka take abinda ka shuka shi zaka girba, rami na muguntar ka gina shi kar yayi babba. Shi sharri dan sako ka aike shi zai dawo malama kyauta ta manufa. Yau laifi ya zama tutu duka shi na dankali duba, marasa aikin yi so za su nuna abin da ba kai ba. Hasada taki ce in kamun riba ce babba, Allah shi ya kai ni mataki ba wai mutum dan adam ba. Dan ina a sama na ka Allah ne ba wanne mutum ba, shi ne fa ya bani a yau gobe yana iya karba, sai ya baiwa wanda ya so shi ne Allah rabuwa. Azance na gaskiya hasada ciho ce babba, wanda ya yi ma bar shi ba zai taba tasiri ba. A ce dan ina waka ka samun ido a cikin harka, to me na tare maka ko na hana ka cin abincinka. Ina bi na wuce kyakuce shi ne naka, nasibi na waka baiwa ce yanda ake saka. To ni lokaci na ne kai ma ai sai ka jira naka. To gaba da ta malam ba ta wuce a makai, kai shi farabo in na ne san ba mai kwace ba. Fada musu ci gaba da mai haƙuri ce sama kashe wando. Abdul Z for Sound Studio Kaduna.